matsalar kasan nan wallahi malaman musulunci su ne matsalar Najeriya. Idan ka saita su Najeriya za ta saitu. Kamar yadda na kira ga malamai masu daraja, iyayenmu bai kamata su dinga amfani da irin waɗannan kalmomi a junansu ba. Malam Yusuf Sambo malamin addini ne, yana da daraja a cikin al'umma. Malam Sheikh Sani Yahaya Jingir malamin addini ne, yana da daraja a addinin musulunci. Amma wallahi duk lokacin da aka ce irinsu su ne za a fito, ɗaya yana cewa ɗaya mahaukaci a social media, to al'ummanmu ta gama. An gama da wannan al'umma, ta ƙare, sai dai wata. Yaushe za ku gyara mu? Yaushe za ku saita mu? Da irin wannan ne za ku saita mu? Da irin wannan shine za a kai musulmai ga cin nasara? A ce wai malami wanda ya kai dattijo irin Sheikh Sani Yahaya Jingir, a ce bai san hatsarin ka zargi mutum da kisa ba, ka zargi Peter Obi da cewa shi ya kashe Sardauna, za ka jawo mana bala'i a ƙasan nan wallahi waɗanda suke kusa da Malam Sani Yahaya Jingir su daure su gaya masa gaskiya, kar ya jawo bala'i a Najeriya. Kuma muna ba wa Malam Yusuf Sambo haƙuri, don Allah shi ya ɗauki dattako, kar ya mai da martani, kar wani mabiyin Malam Yusuf Sambo ya mai da martani. Su kuma 'yan social media don Allah su yi haƙuri, kada su dinga haɓaka irin waɗannan zantuttuka a cikin al'umma. Allah ya sa mun dace.